directors na SSS na wannan jihohi guda 7 an suka taru a nan, tare da relevant stakeholders waɗanda ke da hannu wajen ganin cewa an samu hanya mafi inganci wanda za a samu a tattauna don a kawo ƙarshen wannan tashin hankali, wannan rashin tsaro da ake fama da shi. Ko shakka babu, samun ingantaccen bayani zai taimaka ƙwarai da gaske gun daƙile ta'addanci. Ina tsayawa a nan ina wakiltar mai martaba sarkin Katsina Dr. Abdulmumin Kabir Usman, wanda ya umarce ni da in zo na wakilce shi a wannan babban taro mai muhimmanci, wanda alal haƙiƙa ya so shi da kanshi ya zo wannan taro, amma duk saboda wasu 'yan ayyuka da ke gabansa shi ya sa ya ce in zo in wakilce shi. Na biyu, ya ce in yi ma wannan taro addu'a. Ya ce yana addu'a Ubangiji Allah ya sa duk abin da za a tattauna a wannan taro ya zama mai alheri, ya zama mai taimako a wannan jiha da wannan yanki namu, particularly North West. Dukkan mu a nan jihohin nan na North West guda 7 suna fama da matsalar rashin tsaro. Saboda haka yana fata directors na SSS na wannan jihohi guda 7 an suka taru a nan, tare da relevant stakeholders waɗanda ke da hannu wajen ganin cewa an samu hanya mafi inganci wanda za a samu a tattauna don a kawo ƙarshen wannan tashin hankali, wannan rashin tsaro da ake fama da shi. Ko shakka babu, samun ingantaccen bayani zai taimaka ƙwarai da gaske gun daƙile ta'addanci. Particularly da saboda ta'addanci baya yiwuwa sai an samu waɗanda ke ba da bayanin yadda za a zo a yaƙi mutane ko a kawo hari ko a zo a yi mugun abu. A nan ina nufin informers waɗanda ke ba su waɗannan 'yan ta'adda labarin abin da ake wuri yake, su ke ƙara hassasa cewa a zo a kawo wannan hari. Allah ya sa Ubangiji ya taimaka a samu hanyar yadda za a daƙile irin waɗannan mutane, yadda za a kama su, a hukunta su, a kuma kau da wannan abu. Sannan na ƙarshe, mai martaba ya ce majalisar sarki, majalisar Katsina Emirate Council a kowane lokaci shirye take ta ba da support, ta ba da gudunmawa a duk inda aka nemi ta ba da gudunmawa. Allah Ubangiji ya sa a taro lafiya, a gama lafiya.